Allah musulmin duniya ku saurara ku saurara. Wannan wulakanta addini ne. Wai abin da yake fara, wai an je za a gina wa Burkina Faso masallaci 1000 sun ce ba su. Wai a zo a gina mana masallatai 1000 muna da inda ake bukatar su yau. A yau in kana da mai gina masallaci ya zo mu nuna mai fili. Mu muna da wuraren da za a gina masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biye da kalla a wannan shafi barkamu da haka da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wato muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu wannan lokaci duniya ta fara fahimtar su wane ne da sunan addinin musulunci suke jawo addinin musulunci zagi da kuma koma baya. Su wane ne da ƙaryan addinin musulunci suka zama fitinannu kuma ina ne tushen fitina. Wato ana ta cece kuce akan maganar shugaban Burkina Faso cewa Saudiya tana ƙoƙarin wai ta gina masallatai ne ko guda 1000 ko nawa a ƙasar, inda ya nuna cewa su yanzu ba wannan bane mafi buƙatar su. Masallatai suna da bakin gwargwado wanda ya ishe su, amma suna buƙatar abin da ke alaƙa da likitanci, lafiya, tsaron ƙasa da dai sauransu. Inda wannan abun mu nan Najeriya da yake an riga an cinno mana wannan fitina ta malaman ƙungiya wanda suke fitinannu ba zuwa suna kafirta mutane shekara da shekaru, kaka da kakanni kuna kan musulunci amma an turo mana su kuma duk ƙyanƙyasan Saudiya ne sun zo suna ta kafirta mutane tsakaninsu da 'yan uwansu musulmi ba zaman lafiya. Matsalolin da ke Najeriya musamman arewacin Najeriya gashi nan ba adadi, amma fitinar su ta hana malamai su iya samun haɗin kai balantana har su fuskanci matsalolinsu. To irin wannan matsalolin fa yasa irin su Burkina Faso, Nijar da sauransu suke gujewa irin wannan matsalolin tushenta. Ita Saudiya a kullum ba za ta taimaka wa mutane da abin da zai kawo musu ci gaba ba, sai dai fitina. Burinsu kawai a yaɗa wannan muguwar aƙida na kafirta musulmai. Shikenan babu wani abu na ci gaba, babu wani yanzu ga yana abun kunya sun zama karnukan farautan turawa. Su burinsu duk wasu musulmai su mai da su bayansu, su kuma ga sun zama bayan turawa. Shikenan a zahirance ana ƙaryar addinin musulunci amma kuma a aikace wato ana bin umarnin abin da arna suka tsara, addinin ƙarshe dai su za a zo a yi ma. Sai a fake da musulunci. Shikenan mu mun zama bayan Saudiya, su kuma sun zama bayan wato Amerika, Isra'ila da sauransu. To har ina za a je ga wannan? Shugaban Burkina Faso ya fito ya faɗi abin da suka buƙata a musu. Dan me Saudiyan ba ta kawo musu abin da yake da ci gaba ba sai masallatan. Uban me za su yi da masallacin? Ba su da guraren ibada ne? Wato a gina masallaci a kawo wasu da sunan malinta su suna wa'azin tada fitina, shikenan fitintunu su ƙaru, gaban da tayar da fitinoni su ƙaru kamar yadda ake fama a Najeriya. To su Allah ya riga ya fahimtar da su wannan abun ba sa buƙatar shi. Da haka bari mu sa muku irin zazzafin martanin da 'yan gwagwarmaya da wasu daga cikin malamai suka dinga ga irin waɗannan fitinannun malamai da suka cika Najeriya da sunan sunna da sunan addini, sun zo suna tabbatar da mutane, suna kafirta mutane, suna fitar da su ga addinin musulunci. Aya da tsakuwa. Da haka ku mu cikin wannan bidiyo za mu kawo muku jeri na bidiyoyin 'yan gwagwarmaya daban-daban irin martanin da suka dinga mayar wa irin waɗannan malamai na boge, malaman ƙarya wanda suka suna kafirta malaman gaskiya, suna ƙirƙiro da munafurci a addinin musulunci. Gina masallaci. Tsakaninku da Allah da Annabi ba 'yan Najeriya ba kawai. Musulmai kawai na Najeriya tsakaninku da wanda halicce ku yanzu matsalar ku masallatayya ne. Tsakaninku da Allah da Annabi yanzu kuna da matsalar masallatayya. Kadiba yadda yunwa ce kashe mutane. Yadda mutane ba su da suna ciwo, ba su da kuɗin sayan magani, likitoci babu, wurin haifuwa ba. Tsakaninku da Allah da Annabi matsalar ku yanzu masallatayya ne. Wanda bai samu addini mu daban yake da kowa. Mu addini wanda muke daban yake ba ɗaya bane da na kowa. Ibrahim Traore abun da ya ce a'a yanzu Saudi Arabia ta kata taimakon masallatayya 1000. A'a ina ne yin yace yanzu a basu su likitoci, suna buƙatar likitoci, suna buƙatar wuri da za a koya ma yara ayyuka. Ko Saudi Arabia ba ƙara ganin ta ba. Saudi Arabia nake ga muku duk ƙasar baki musulmi in bala ya haɗo musu taimakon su guda ne masallatai ko Qur'ani. Muna da matsalar su kasashen mu, matsalar su gare mu.
kowa. Wanga ko anya malam na Allah da annabi ne tsakani da Allah. Wanga ire-iren su ne kuke tada mutane fitina iri-iri. Ka zo ka tada mutane gaban ka kana magana suna Allahu akbar suna na'am. Shikenan ka samu bari ga tsakaninku da Allah da annabi mu yi magana. Musulman Najeriya ba arewacin Najeriya ba Najeriya musulmai Najeriya kawai tsakaninku da Allah kuna da matsalar masallatayya. Saboda addinin mu da banki da kowa gaya muku nake yi wuraren mu mun yi kowa masallatayya kan fita kasashen Larabawa India duk inda ka sa akwai musulmi inda ba baki bane ba billahi lazi in ka gama da wani masallaci kaman ka je wani sai ka hawo wata mota amma masallatayya unguwa guda sai ka fita masallaci wanka shiga sai ka je masallaci biyar ba kai minti 20 ba. Yanzu muna da matsalar masallatayya. Ibrahim Traore ka ji fa abin da ke cewa ka ji wai kiyayya da addini faɗa yake da addini. Shi ke nan mutum daga ya fito ya yi abuwa shi ke nan makin addini ne ko? Ya yi magana akan ba Allah da aka kama. Shi irin waɗannan mutanen ne komi haramun. Dokan kasa haramun komi. Magana fa aka yi sallah a bar sallah saman hanya. Saboda mene ne akwai motocin likitoci suna ɗaukan mutane ko kuma akwai wasu ana tare musu hanya wasu ba musulmai wani ba abinda ba ku gane kasashen mu ba musulmai bane kawai. Ba musulmai bane kawai irin wanga abubuwan da wanga ma rikicin addini iri yake kawowa. Yawwa tsakani da Allah zuwa muna da matsalar masallatai a kasashen mu ko muna da matsalar masallatai gare mu. Mun yi kowa duk duniya duk wani musulmi na duniya kasashen mu mun yi kowa yau masallatayya. Na rantsi da Allah bai halicce ni mun yi kowa yau masallatayya. Shi kenan Saudi Arabia bala'i ta ya haɗu maka kawai masallatayya ne zamu ko Qur'ani shi kenan diba da suke su gani a ibada ku ta yi kasa ko menene ga ya mini ji diba da suke mai yan mali suke kashe yan mali ta kawo musu taimakon Qur'ani matsalar Qur'ani gare su kai ba ku saurara wanga anya kuma wanga ni billahi da zina ce maka mali ina bata malamai suna kai karatu da Allah ya ce ai da Allah da ba shi maka shi kenan ka zo ka tada jahilai ga maka suna Allahu akbar suna na yanzu da kai ga min abin da kake wannan me kake kiyayya kake so dole ka samu kiyayya wani haka Allah ya ce ka ya mun a wa'azin da Allah ya ce haka ake wa'azi mu saurara mishi abin kasar wuri nawa ne ake musulunta ana so ƙauyen a yi musu masallaci ba dama cin musulunta amma ba su da masallaci sai dai a sa kwano a kare suna sallah wuri nawa ne a Najeriya suna da yawa a can din ma akwai inda ake son masallacin tsaba kiyayya ne kada a yi masallacin shi ba shi yake so ba a ba shi kuɗi tsaba kiyayya wai baka shi sunan shi ba Ibrahim musulmi ne shi ba fa ka saurara sai da shi ba dabba bane ba yawwa Ibrahim sunan shi musulmi ne da kanshi yana faɗi ce shi ma musulmi ne hada larabawa na suna ɗaukar shi suna waye da wanda an taɓo addinin musulunci an taɓo addinin su larabawa shi ke haka ta taɓa addini mu kawai mahaukata ne ko haka ba ka tsaka gane abu ba hana yi ba a yi sallah ba wasu na cewa ya hana a yi sallah wasu na sallah ne liyan public inda an ko mutane ko ga ana sallah an tare hanya ana gobara wani bai da lahiya mota na garga ta ɗauko shi an yi gobara an riya hanya ana sallah haka mutane za ta wuce masallaci aka cika a tai wani masallaci kuma wanda fashe masallaci wannan da gaske ne yana fashe masallaci yana fashe coci haka nan ne saboda menene ya lura sun yi yawa da suka saboda su ma kristoci yanzu ka diba ka kai kungiyoyi ne ashe su ma ne wanda dan kungiya in yayi coci shi nan gaba kadai shi ma wani dan kungiya zai zo ya kamar yadda yan masallatai mu suke wanda dan kungiya ga in yayi shi ba yayi kana ibadar mu duka Afirka ba irin ta kowa bace ba da kristocin da musulmai ba irin ta kowa bace Saudi Arabia nan da ake takama da nan ne addinin musulunci ake zuwa a yi sallah a yi wurin Ka'aba a yi kewaye ko can ka ga wani masallaci kamun ka ga wani akwai nisa amma ka diba namu ka gani haka su ma dai kristoci coci eglise wurin bauta sun yi yawa nan ka gani ka ga masallaci ka ga coci ka ga kowane da kungiya daban-daban shikenan kala addinin ba iri ɗaya ba mu kai ku saboda abun ni yana da yawa wanda kuma wai malam ne wanka saboda Allah da annabi kai hamin ina ki da haba ku saboda ku kaji duk wanda ya ɗauko faɗa da shari'ar musulunci ba zai kai ba wallahi lazim kowane ne shi ke na alafta maka shiri ma wanga yayin gaba cewa za a yaga manzo Allah shari'a ko faɗa ya ɗauko shari'a musulunci nami musulmi ne fa shi ma nami kai haba da Allah kai
to kaji daga ciki wai yana so a gina wuraren da za a wayar da kan mutane. To ai shi din bai waye ba. Kai waye mu ji ka. Babu wayewa da ta kai wayewar musulunci. Islamic civilization musulunci ne ya fara kafa jami'a ta farko a Morocco. Yarinya matashiya mace ita ce ta fara first university. Ko mafi yawancin malaman mu suke maula. Mafi yawancin malaman mu kutular gidansu in ya mutu siyasa wani wuri. Takalmin kafa shi bai iya kera siyasa wani wuri. A ina so ku ga mun kamar Qur'ani ne ba ku da karanta shi bane ba a ko kuma ku a larabci ne ba ku gane ba malami ga ya mini na yarda komi na yarda ko kere akwai fasaha ko komi to ku dan me yasa ba mu gane komi bari mu magana ga ya mini inji makaranta Qur'an nan mu ina son sani ba ku da karanta Qur'ani bane ba ko kuma ku larabci ne ba ku gane ba kunya ka da gidanka ko cin abincinka baka iya ba. An ci addini ba hauka bane ba jama'a akwai wanda suke tunanin da an ci addini shi wuri shi kowa sai ya ga musulmi kowa sai ya ba addini da yake bi ba hauka bane mu ci gaba. Aka zo aka karatun zamani a buɗe jami'a mace ce ta fara yi a ƙasar Morocco musulma balarabiya ka je ka duba tarihi abubuwan da aka yi na wannan fanka da kake kallo da jirgin sama da mota malaman musulunci ne scientist su suka fara tsadarsa mu ba masu duhun kai ba ne. Ni dai na san muna da malamai iya malamai tsananin malamai daga haka fata sosai har yanzu ban ga wanda yake ki ba hullar kashi da ke sawa sai wani ya saka ya bashi to ina so sani mu malaman namu ne ba su iya bane ko menene ina son amsa malam ka bani amsa shi na yarda Qur'ani akwai duk wani fasaha da abin da kace to mu makarantar Qur'anin mu ne na san gari ka gani mutun yayi dawo makaranta ya kare yayi wane ne fiye wata ne ya buga ba takalmin shi ya cire sai ka da kyau shi kuta da gidan shi wannan amfani in ya kwashe ko ya wani bai iya buga ba ya so wani shine yace yana so a bude makarantu inda yara za su koyan abubuwa da kasa ta ci gaba shine kake so kashi daga an yi magana yanku ce a'a wanda muke yin addini ne ku kaɗai ne masu yin addini kuma ku kaɗai kuke wulakanta addini mu ci gaba. Ba irin mutumin da babu mai ilimi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma mutum ya zo shi amma mu da wurin ba mu gane su ba yamma ba mu gane su ba inda wurin kafurta juna ne wurin kungiya wani ya nuna kungiya shi ta wane ce wata wani wannan ban magadama ka iya kafurta mutum ta ce yanki ban magadama amma a kera wani abu ne ko ban gane shi ba ban sani ba kamar larabcin ya haizu ba su iya gane shi ba ne ko Qur'ani ne ba su iya karantawa ba ban gane ba. Ok malam tunda kana ga kana iya to ka zo mu shi haka malam ka zo mu shi sai an yi magana ku kowa jahili ne ku ne masu ilimi ko wai mutum addini ya suka addini su shi ma musulmi ne sunan shi Ibrahim malam kai shiru ba haka Allah yake so ba haka Allah yake shi ba sai ku wasa. Akwai shugaban ƙasar Burkina yana nan ku je ku diba gidajen jaridu na gwamnatin wannan ƙasa ta Burkina shi yanzu ya sa doka ne akwai ya ce akwai mutane 'yan ƙasar Burkina sama da 1000 ya ce duk an tafi da su ƙasar Saudiya suna ta karanto aƙidu ba tare da sana'a komai ba iya aƙida suke karantowa ya ce to yana sanar da su lallai su haɗo da koyo sana'a ɓangaren injiniyarin da ɓangaren likitanci da ɓangaren abubuwa na ilimi su yi karatun addini su kuma yi na sana'a ya ce in ba haka ba duk wanda ya karanto aƙida zalla ya ce to in ya ƙi dawowa ya zo ya karatu ko a can din ya tsaya ya karatu na sana'a ya ce to zai goge sunan shi daga cikin 'yan ƙasa kwata-kwata sai dai ya nemi wata ƙasa bayan ya gama karatu zai goge sunansa ku je ku nemi jaridunsu na ƙasar Burkina to yanzu idan shi mutanen shi ya ce sama da 1000 ne suna can ana koyi musu aƙida zalla ba sana'a komi to ya kuke zamanin mutanen Najeriya su nawa ne gaskiya ne kawai za a je a tara mutane dubbai a ɗauke su kyauta a koyo musu aƙida kawai ta nuna cewa duk wanda bai wannan aƙida ta su kafiri ne jinin shi ya halatta gaskiya ne kawai a zawo a zazzage mu sunan cikin ƙasar wallahi ya kamata gwamnati ta sa ido duk wanda zai je ya koyi wata aƙida ya haɗo da sana'a dole gaskiya ne ina fata an gane
kuma a rika bin diddikin me ake koya musu, me ake karantar da su. Ya kamata wannan abubuwan a sani. Yan kasar ku za su tafi a koyo masu wani abu, ya kamata a bi diddiki me za su karanto. Waɗanda aka yaye da suka dawo me suka zama. Wanda 'yan shekarun nan da muka karanto, ba je muka karanto tarihi ba, duka da rayuwarmu waɗannan bayan Allah da muka lissafo, su Yakubu Gawon, su Obasanjo, su Janar Babangida, manyan ƙasa ne ga sunan, musulmi ne da Kirista, sun yi kyakkyawan mu'amala tare, sun ba ƙasan nan kariya da yaƙi ya taso ma ƙasai. Kawai na arewaci suka rike arewa kam, musulmi da Kirista, kuma aka ƙara wanzar da Najeriya ta koma ƙasa guda. Wannan ba abu bane da daɗe fa, lokacin ƙarya sunna bata zo ba. Ƙarya sunna na shigowa gaba ki ɗaya kawai sai ta ci gaba da kafirta mutane, sai ya zama yarda ta fita tsakanin al'umma. An riga an koya ma, ba a je ga tsakanin musulmi da Kirista ba, gidanka ma kawai an farka ma shi biyu. Haka yake. Saboda gidanka wani na ɗariƙa, wani na ƙarya sunna, saboda haka shi kenan, shi wannan mai ƙarya sunna ya ce kowa kafiri ne sai shi. Shi ne tushen wannan matsala. Wannan abun da ka ji na kunna, wallahi shi ne tushen kowace matsala da ka sani. Gaskiya ne. Saboda kana sallah, kana azumi, kana komai na ibada, wani ya zo ya kalle ka ya ce ka kafirta, jininka ya halatta, ba ma a auren diyakka. Ku tuna girman wannan abun fa. Diyakka ba za a aure ta ba, ita ma ta yi ne. Wai sai dai in a aure ta bata balaga ba, amma tana balaga kafira ce. Kai! Allah shi kare mu. Amin. Allah ramma. Wato jama'a, abin da ya faru da shugaban kasar Burkina Faso Ibrahim Traore da shugabannin Saudiya ya isa ya nuna muku cewa Saudiya ba burinsu musulmi ya ci gaba a duniya ba, ya samu ilimi na takalonaji da kuma ilimi na rayuwa kamar yadda turawa suka samu ba. Wato kwanan nan Saudiya, shugabannin Saudiya suka ce mai Ibrahim Traore ya ba su dama za su zo Burkina Faso su taimaka su haɗa masu kyawawan masallatan juma'a guda 1000. Ibrahim Traore sai ya ce masu su ba matsalar su masallatai ba, idan Saudiya ta yi niyyar taimaka wa Burkina Faso to ta ba su kuɗi ko kuma ta zo ta haɗa masu wato makarantu da kuma asibitoci waɗanda yaransu za su yi karatu mai kyau domin su samu takalonaji mai kyau. Sai Saudiya ta fasa abin da ta yi niyya. Idan ta yi niyyar taimakawa kasashen musulmi, Saudiya ba wai ga masallatai kadai za ta taimaka wa mutane ba, za ta taimaka wa mutane ga duk wani abu na rayuwar talaka in dai musulmi ne. So sai Saudiya ta fasa wannan abu. Yanzu kuma sai ga wani abu ya bullo. Ibrahim Traore ya yi lissafi, ya ga kusan mutum 800 babu su a cikin Burkina Faso, suna kasashen Saudiya suna wato karatu. Sai ya ce ya yi alkawalin sai ya dawo da dukkansu zuwa ƙasa ta Burkina Faso. Dalili? Sai aka tambaye me dalili, sai ya ce za su je su koyo aƙidu waɗanda za su zo suna kafirta mutane, suna haɗa rigima da wancan suna haɗa gaba aƙida, suna haɗa gaba addini. Idan karatu suke so su yi, to su bari gwamnati ta san yadda za ta yi, wato ta tura su inda ba za a koyar da su aƙida irin wannan ba. Sai aka samu wani malami sai ya fito akan mambari sai yake magana cewa Ibrahim Traore yaren Yahudawa ne suka turo shi domin Saudiya ta ce za ta taimaka mana da masallatai guda 1000, ya hana, kuma yanzu yana kokarin cewa zai dawo da yaran mu wato ƙasa bayan mun tura su karatu. To dan Allah da Annabi, a cikin nan wai duk kiyayyar da Ibrahim Traore yake da turawan yamma, amma wai wani ya fito ya ce yaran su ne shi. Karkai mamaki dan an ce mutum 800, kaga ko a garin koyan aka dauki mutum 800 ai ba kowa zai sani ba. Ita wato Burkina Faso ba ƙasa bace irin taka Najeriya. Ita da wahala in za a haɗe Katsina da Kano dukkan ta gaba ɗayanta. Wannan malamin shine aka kamo kuka ta jin ana labarin an dakatar da 'yan izala yin wato wa'azi da menene a Burkina Faso. So ya kake ji idan har Najeriya za a ce za a yi bincike a gane wato waɗanda aka tura karatu ƙasashen waje domin su koyo wata aƙida. Wallahi idan aka ce za a yi lissafin waɗanda suka tafi karatu
Saudiya da sauran kasashe waɗanda za su koyo wata aƙida daga Najeriya sai an samu mutum miliyan ɗaya. Wallahi sai an samu mutum miliyan ɗaya. Amma ba fi ba. So shi yasa ake so shugaba tun kafin kasar shi ta yi nauyi ya zo da wasu tsare-tsare waɗanda ba wanda ya isa ya zo mai da wasu abubuwa. Shi yasa muke ce muku Saudiya ba burinta ta taimaki musulunci a duniya ba, burinta a ci gaba da yi wa Yahudawa biyayya, domin su ba su san fitina ba, menene kada. Kuma kuna kallo yanzu haka turawan yamma su ne suke mulkin duniya, su suke da kayan yaƙi waɗanda musulmi ba shi da shi, su suke da karatu da AI da technology wanda wato musulmi ba shi da shi. Bayan duk ƙasashen da za a ga musulmi yana a wajen, ƙasar Allah ya yi mata daraja na ma'adanan ƙasa, na makamashi, na fetur, na menene. Amma yau a ce wai musulmi duk inda yake duniya ya zama mai yi wa turawa biyayya, ya zama mai yi wa Amerika biyayya. A ce har ƙasa kamar Saudiya wadda muke takama da ita da tinkaho da ita a wajen darajar musulunci, ita ce take wa Yahudawa biyayya. Abun kunya ne a duniya, kai abun kunya ne ma mu je wa Allah a haka wallahi. Abun kunya ne. Ba so muke tare fitina ba, amma mu yaya za a yi kowa ya tsaya da kafar shi. Mutanen nan ba addinin mu ɗaya da su ba, ba su yadda da Allah mu ba, ba mu yadda da Allah su ba. Dan haka ya za a yi mu tsaya da kafar mu? Saudiya da ta zama jagora ya za a yi ta taimaki musulunci da musulmai su samu takalolajin da turawa suka samu a duniya. Amma yau in ka fito kana challenging akan wai Saudiya, wai wani sai ya ci tuwo ya ce karen Yahudawa ne kai, musamman Najeriya. Kai yanzu ka yi nazari da kanka, za ka gane cewa duk inda musulmi yake, shugabanninsu, gwamnoni da shugabannin ƙasa da ministoci da menene suna wa Amerika biyayya, suna wa Yahudawa biyayya, suna wa turawan yamma biyayya ne. Idan ka ce ba ka yi, to ka zama makiyinsu, kuma sun sa ka gaba kenan, sai sun ga bayan ka. Saboda me? Kai ba ka da wanda zai taimake ka. Saudiya ce kuma ita ma tana wa Amerikan turawan yamman tana musu biyayya ne. Ba ka da wanda zai taimake ka. Amma wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, a ce Afirka kamar yadda muke da yawan musulmi baka fata, muke da kuma kwakwalwa mai kyau, a ce Afirka a bijire wa turawan yamma, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun karbi duniya. Amma a ce wai Najeriya ita ce ƙasa mafi girma, jigon duk wata ƙasa da take wato a Afirka, amma ita Najeriya ita ta fi yi wa turawan yamma biyayya, ita ta fi yi wa turawan yamma biyayya. In ka fito ka faɗi wata gaskiya akai a daina yi wa turawan yamma biyayya, menene kawai kai ka zama makiyin ƙasa, makiyin addinin musulunci, makiyin mi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Everyone is a creature of God. And if you think you are truly religious, you must love the other creatures of God. Because you did not give life to anyone. You cannot create a human being. It is God who created all of us. You do not have the ability to create a human being, and yet you want to kill someone just because they do not follow you in your life. Dan Allah dan annabi ku duba ku gani. Ku duba ku ga magana ta hankali daga bakin mai hankali. Ya ce su suna buƙatar waɗanda suke da ƙwarewa ta hanyar fasaha da ilimi na technology, ilimi na zamani, wanda zai ci da ƙasarsa gaba, ba malaman addini ba. Ai duk ƙasar da ta ce malaman addini za ta riƙe, ita ce su ne alƙiblarta, na rantse da Allah wannan ƙasar ba za ta je ko ina ba. Dole ne arewa sai mun farka, Najeriya mu farka. Duk inda wani fasto yake ko inda wani malami yake wanda yake raba kan al'umma, dole sai an hana shi magana. Wallahi idan har za a bar malamai suna zuwa suna yi karatu na raba kawunan al'umma, suna shigo da shi a cikin ƙasar mu Najeriya, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba. Ba za mu ci gaba ba.
ba abin da suke karantowa, babu humanity a cikin maganar su kwata-kwata. Wallahi ba humanity. Za mu je wajen tawari ko mai sunan shi, akwai ni Ibrahim ko na ina ne na Burkina Faso, shine yayi maganar shari'a ko to kaga har an fara maida masa da martani, an ce yana faɗa da shari'a. To ni abin da nake so mu kalla shine ba me yasa yayi abin da yayi ko yayi daidai ko bai daidai ba shi nake so mu kalla ba. Na fi so mu kalli cewa wai mu me muke jawo shari'a ne, mu musulmai me muke jawo wa shari'a a duniya? Muna jawo mata farin jini ne ko muna kawo mata usuri ne ko kuma muna ƙara mata bakin jini ne? Wanne muke yi? Kaga muna ƙara mata bakin jini, domin kowa a duniya yana son zaman lafiya, kowa a duniya yana son ci gaba. Idan muka koma muka ce shari'ar mu ci ma baya take kawowa, mu da kanmu muka ce shari'ar mu ta tashin hankali ce ba ta zaman lafiya ba, to gaskiya kar mu zargi duk wanda ya kyamace ta. Haka idan muna so shari'ar musulunci ta dace da wannan zamani, to mu ne fa za mu yi aikin kawata ta hanyar ta zama hanya ce ta zaman lafiya, ta hanyar ta zama hanya ce ta ciyar da ɗan adam gaba. Amma mu ce komai wai haram ne, bai dace ba, yaya za a yi haka? Na gaya muku yadda muka fara da yan me yasa na je AI ko suna nan suna ta comment, dan me zan je AI, dan me ya hada shi da AI? Da farko ma da suka fara ganin AI din dan bakin jahilci sai suka ce wai malam ya koma comedy, wai AI ne comedy. So da kaga yanzu idan ka shiga Facebook sai ka ce kuma kana kyamatar AI, to ai ka nuna haukar ka, ba ma jahilci ba, hauka a fili. Domin me? Ai AI ci gaba ne na technology da ya samar da Facebook. So da in kana so ka ce mana musulunci komawa baya ne, ba za a je AI ba, to fita daga Facebook, ka daina kuma karanta alkur'ani bugun kusa. Dan ni da ka ganni nan ba da bugun kusa na koyi karatun alkur'ani ba, da allo na koyi karatun alkur'ani. A'a, Allah ga wata mala, ai ba sai ka hada da Allah ba. Tambayar da kai za a baka amsa. Na ci karo da bidiyon wannan malami yana wa shugaban ƙasar Mali Ibrahim raddi akan maganar da yayi ta 'yan ƙasa tewa daga zuwa Saudiya siyo karatu. Na farko dai akar makallahu, mu a ƙasar mu Najeriya zaune muke lahiya lau, ba mu da wata rigima tsakanin mu, sai da kun ka fara zuwa Saudiya wurin karatu, sannan kun ka dawo da ta'addanci kala-kala. Adibin mutum yana sallah yana azumi a ce mai kafuri, arni, zindiki. Wallahi duk yan kasar Saudi Arabia ta lahiya lau muke zaune, hatta kiristoci lahiya lau muke zaune da su. Zuwan ku Saudiya wurin karatu kun ka koyo ta'addanci, kun ka hana mu na zama lahiya. Tsakani da Allah wannan shugaban kasa ya yi kokari, kuma Allah ya saka mai da alheri. Kaga konan ba ku da tarbiyya malam, babu tarbiyya. Mutumin da bai yi magana ka ba, bai yi magana 'yan ƙasar ku ba, 'yan ƙasa ce wai magana, amma saboda ƙyanƙyasar ta'addanci wanda an kai muku, ga nan kana ƙoƙarin kayar da tashi ko kuma jefa bai wata magana. Ka tsaya ka je da 'yan ƙasar ku. 'Yan ƙasar ku ai suna zuwa su yi karatun. A dawowa ce iyayen annabi na wuta, a dibin manyan sarakuna a kayar da tasu, manyan malamai a kayar da tasu. Wallahi duk ƙyanƙyasar Saudi Arabia na, duk ƙyanƙyasar Saudiya na, duk ci aka koyi wannan ta'addancin. Munan lahiya lau muke zaune wallahi. Zuwan ku Saudiya shi ya kawo ta'addanci ƙasar ga. To ka ji amsar tambayar ka, ba sai ka haɗa da Allah ba. Iyakacin fahimta ta kenan, kuma gaskiya kenan. An koyo muku ta'addanci, ko hana mu na zama lahiya, kun kare ta uwayenmu da kakanninmu, duk kun kare ta su. Saboda tsabon sun zuciya da kuma ta'addanci wanda an ga koya muku. To illa zuwa a wannan kenan. Idan kuma ka koma ɓangaren jaridu, bari mu fara da jaridar nan ta Zindar Best, inda za mu ga cewa ta rawaito cewa Mali ta musanta rahotannin shirin kai harin Amurka kan Janin. Gwamnatin Mali ta musanta rahotannin da ke cewa Amurka na shirin gudanar da wani samame
na soja a ƙasar kan ƙungiyar Janim, wanda ake danganta da Al-Ƙa'ida. Ministan harkokin wajen Mali, Abdoulaye Diop, ya bayyana cewa ƙasar ba ta samu wata sanarwa ko tabbaci daga gwamnatin Amurka kan wannan batu ba. Ya ce Mali ta dogara ne da kanta da rundunonin tsaronta da albarkatun da take da su wajen tunkarar matsalolin tsaro. Yana mai jaddada cewa duk wani abokin hulɗa da ke son taimako to ya kamata ya fara fahimtar buƙatun ƙasar. Rahoton da Air Info Agadez ta wallafa ya nuna cewa har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga ɓangaren Amurka kan wannan batu. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Agadez hari da makami ya yi sanadin mutuwar ɗalibai. An jikkata wani matashi a hanyar Agadez. Har ila yau za mu ga cewa Difa an horas da mata sama da guda 100 kan harkokin tsaro. Hukumomin jihar Difa sun gudanar da taron horaswa ga mata sama da 100 domin ƙara musu ilimi kan batutuwan tsaro da rawar da za su taka wajen tabbatar da zaman lafiya a al'umma. An bayyana cewa shirin na da nufin ƙarfafa mata wajen wayar da kan jama'a, hana yaɗuwar tsatstsauran ra'ayi da kuma inganta haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro domin kare zaman lafiya a yankin. Har ila yau za mu ga cewa rahotannin mutane 6,000 sun mutu a Faransa sakamakon tsananin zafi a watan Yuli shekara ta 2026. Hukumar kiwon lafiya ta jama'a ta ƙasar Faransa ta bayyana cewa kimanin mutane 6,000 ne suka rasa rayukansu sakamakon matsanancin yanayin zafi da ƙasar ta fuskanta a watan Yuli shekara ta 2026. Rahoton ya nuna cewa wannan matsala ta shafi dukkan rukunin al'umma, ciki har da tsoffi, yara, manya, maza da mata. Lamarin da ya nuna girman tasirin zafin da aka samu. Kamar yadda shafin yaɗa labarai na Fitilar Nijar ya rawaito, wannan na daga cikin manyan ƙalubalen da sauyin yanayi ke ci gaba da haifarwa a sassa daban-daban na duniya. Har ila yau a maƙala, kafin ranar 26 ga watan Yuli ta shekara ta 2023, talakan Nijar bai san abin da yake faruwa a gwamnati ba. Shekaru 3 kenan yanzu da ake cikin tafiya ta sanin halin da ake ciki. Shin gwamnatin Janar Abdurrahman Chani ta yi daidai da take tafiyar da al'ummanta a buɗe ga kowa? Tambaya. Idan ta yi, sai ku sa mana ra'ayinku a comment section. Kafin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, mutane da dama a Nijar na ganin cewa bayanai kan manyan matakan gwamnati, yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da manufofin tsaro ba sa isa ga talakawa cikin sauƙi. Sau da yawa al'umma na jin labarin muhimman yarjejeniya ne bayan an riga
an kammala su ba tare da bayan an riga an kammala su ba tare da cikakken bayani kan abin da suka ƙunsa ba. Sai dai bayan sauyin mulkin da ya faru a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, gwamnatin Janar Abdurrahman Chani ke jagoranta ta fara gabatar da manufofinta ta hanyar jawabi, tarurrukan manema labarai da kafafen yaɗa labarai na gwamnati. Talakawa da ke goyon bayan gwamnatin suna ganin hakan ya sa jama'a suka fi samun bayanai kan manyan matakan da gwamnati ke ɗauka fiye da da. A fannin hulɗar ƙasa da ƙasa, gwamnatin Janar Chani ta kawo sauye-sauye masu yawa. Ta kawo ƙarshen yarjejeniyoyin tsaro da Faransa, kuma daga baya sojojin Faransa suka fice daga Nijar. Haka kuma gwamnatin ta ƙarfafa hulɗa da ƙasashe irin su Rasha, China, Turkiyya, Algeria, Sifaniya da sauran abokan hulɗa. Tana bayyana cewa manufarta ita ce faɗaɗa haɗin gwiwar Nijar da ƙasashe daban-daban bisa muradun ƙasar. A ɓangaren tsaro, gwamnatin ta bayyana cewa ta sake fasalin dabarun kare ƙasa tare da ƙarfafa rundunonin tsaro domin su dogara da ƙarfin cikin gida da sabbin haɗin gwiwa. Wannan sauyi ya zo ne bayan rugujewar dangantakar tsaro da Faransa da kuma sabon tsari na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe. Duk da haka, tambayar da ake ci gaba da yi ita ce, shin gwamnatin Janar Abdurrahman Chani ta yi daidai yadda take ƙoƙarin bayyana ayyuka da take yi nata ga jama'a, ko ko ba ta yi ba? Al'umma masu goyon bayan gwamnati suna cewa buɗe ƙofofin bayanai ya ƙara wa jama'a damar fahimtar abin da gwamnatin ke yi da kuma dalilan da ke bayan manyan matakai. Sai dai wasu masu sharhi kuma suna cewa har yanzu akwai buƙatar ƙarin hanyoyin tabbatar da gaskiya da samun bayanai daga sassa masu zaman kansu domin a ƙarfafa amincewar jama'a da tsarin mulki. Ko da yake ra'ayoyin sun bambanta, abu guda da ba a musanta shi ba shi ne cewa tun daga ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, ziyararsa cikin gida da hulɗar Nijar da ƙasashen waje sun shiga wani sabon salo wanda ya canza yadda ake tattauna manyan batutuwan ƙasa a idon jama'a. Wannan ya sa tambayar ta ci gaba da kasancewa a bakin al'umma, shin wannan sabon tsarin buɗe bayanai ne zai zama ginshiƙin gina Nijar mai dogaro da kanta a nan gaba? Tambaya. Har ila yau za mu ga cewa Firaministan Nijar ya yi rijistar samun sabon fasfo na ƙawancen AES. A wannan Alhamis ɗin ne 23 ga watan Yuli shekara ta 2026, Firaministan Nijar Ali Lamin Zen ya yi rijistar samun sabon fasfo na ƙungiyar ƙasashen Sahel AES a ofishinsa da ke babban birnin Niamey.
A yayin gudanar da rijistar, Firaministan ya samu cikakken bayani kan sabbin fasalulluka da matakan tsaro da aka tanada a cikin wannan sabon fasfo, tare da wasu sabbin takardun tafiye-tafiye guda 2 da aka ƙirƙira domin mahajjata da kuma 'yan gudun hijira. Ali Mohammed Lamin Zein ya bayyana cewa sabbin matakan tsaron da aka tanada za su ƙara tabbatar da sahihancin takardu tare da rage yiwuwar maguɗi, ya kuma ba wa ƙungiyoyin da suka jagoranci wannan aiki ya yaba musu, yana mai cewa sabbin fasahohin za su kai Nijar matakin ƙasashe da ke amfani da ingantattun ƙa'idojin duniya wajen samar da takardu tafiye-tafiye. Firaministan ya bayyana fatan cewa nan gaba ba jimawa ba za a fara raba wa dukkan 'yan Nijar waɗannan sabbin fasfofi na AES domin za a fara rabawa dukkanin 'yan Nijar waɗannan sabbin fasfofi na AES domin sauƙaƙa zirga-zirga da ƙarfafa tsaron takardun tafiya. Da wannan rahoto za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na gaba.